kado. Salamu alaikum. Alaikum Ya gida, ya shanu, ya ka iya waya. Baba waya kuma ni kuma din. Ya. Yawa. Wannan ne mamari ana. Kai mori? Wannan ne mamari. Gashi nan. Wannan ne mamari ko tsire shi. Ka iya waya ko? Kap waka raran nan ka goge mun su. Duka waka raran. Shi yawan ji yan bi waka ba. Ka goge. Wannan ba. Goge shi. Wannan ba. Shi ma goge shi. Wannan ba. Ya goge. Yaro. Duka na goge maka. Yaushe ne kullum zai ba Buhari mulki? Ha ban gane Buhari ba yanzu haka ma fa GNB shi yake mulki. Har ne kuma GNB shi ne a kai? General din shi ne an ne, ni ma fa Buhari nan ne ba. Wane ne akan mulki? General mana. Wane ne general Arne ne? Buhari mana General Muhammadu fa kana ji ana Muhammadu. Buhari shi ne akan mulki? General Buhari ne akan mulki mana. Tun yaushe? Hiddin mana. Wani ma fa Buhari nan ne ba. Maka Buhari? Suna na Buhari mana ba.